Kai ku je ku tawo min da wancan. Je ku tawo min da shi. Buna. Ba ka rufe mun baki ba ko cire ma da ma ka samu na baka da raka. Wane ne yake wani? Ya ina so magani don ka ya kuri. Ba shi wai. Mai gida saboda me? Ya ce mahaifiya kana tambaya ta saboda me? To amma ai mai gida ai kai ma dai ka sani mai gida haba ya zai mu kyale yaran nan. Ko kana juwe karace. Bana